Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo, cikin wani sabon darasi namu na HTML. A bidiyo da ya gabata idan ba ku manta ba mun yi bayani akan hyperlink, yanda ake rubuta shi da kuma ya yake. Bari mu goge wannan mu rubuta yanda ake rubuta navigation. Idan na ce navigation shi ne wannan, wanda idan ka shiga website za ka kalle shi, misali ga shi wannan home, about, services, portfolio, pricing, blog da contact. Yawanci in ka shiga za ka gani kaman su Facebook da su Twitter, amma su sun yi amfani da icon ne dukan shi kuma dai navigation sunansa. Wato wannan about us, team, testimonial, drop down da sauransu dukansu sunansu navigation. Kuma mun faɗa cewa ana amfani da link ne wajen yin su. To ya ake yi? Idan kuka gan su a haka nan a inline ne ba block ba, an yi amfani da CSS an yi, to mu za mu yi amfani wajen HTML ne za mu yi su. Idan muka zo darasi na CSS za mu faɗi yanda ake design nasu kala-kala, za mu yi design kala-kala da inline ɗin da block ɗin kowane kala insha Allah. Yanzu dai za mu yi bayani ne akan ya ake rubuta su. Na farko idan ba ku manta ba mun yi bayani akan list, muna da list, muna da order list, muna da unorder list. Za mu yi amfani da unorder list a nan, shi ne UL yanda na gaya muku haka ake rubutawa. Daga cikin UL namu sai mu rubuta me? List, item namu shi ne li, a ciki sai mu sa me? Sai mu sa A namu, anchor kenan. Kun ga haka? Mun saka A ɗin a cikin me? A cikin list. To a nan sai mu rubuta wannan namu, yanzu misali na sa home ga shi nan a nan. Bayan home zan sauko ƙasa in ƙara me? List item guda ɗaya, sai in ƙara sa me? A na anchor kenan. Na biyu sai in zo in sa me? Misali in sa about, sai na ƙara saukowa ƙasa, sai na sa item list, sai na sa A a cikin item list ɗin, sai na zo nan, sai na sa services. Misali bari in ƙara guda ɗaya, sai mu sa contact misali hakan nan. A cikin nan ɗin nan, href ɗin nan idan babu link ɗin da za ka sa zai kai ka wani page sai ka sa kawai hash hakan nan. Signing na hash hakan nan kawai ka sa ka bar shi. Bari mu yi save nashi mu gani ya zai yi. Mu zo file mu danna save, bari mu dawo browser mu yi ga wannan namu mu yi reload nashi, kun gani home, about, service and contact. Amma ya zo kun muka danna kun gan shi. To wannan shi ne yanda ake haɗa navigation. Duk da cewa dai ga shi nan dai kun ga da nasu ɗin da namu akwai bambanci. Nasu za ku gan shi da kyau nashi, wannan an yi amfani da CSS ne, wanda mu ma insha Allahu za mu zo darasi namu na CSS za mu ga yanda ake haɗa har ma wanda ya fi wannan kyau za ku yi insha Allah. Yanzu dai wannan shi ne domin na yi shi ne domin me? Mu ƙara fahimtar ya link yake aiki, ya anchor element wato link yake aiki. Wannan shi ne ake cewa navigation da yanda ake haɗa shi. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu.